وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون shugaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam
tare da halayensa da sahabbansa da wayanda sun biya makora musu har ila yawmin din. Bayan haka ya kuma taron jama'a a jiya mun karatu a wannan bigiri a cikin suratul Baqara aya 118 inda zati subhanahu wa ta'ala ya labarta mana cewa kafirai da ahlul kitab sun nemi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ya kafa shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne ma'aikin Allah ne. Ta haka nan Allah subhanahu wa ta'ala sai gaya musu cewa ya gaya ma annabi Muhammad ta gaya musu in dai suna neman wata aya daban in ban da wannan Qur'ani da ni Allah na baka ba zan sauko musu da wata aya ba, domin ko da ma na kawo wata aya daban ko ko na haiko mala'iki ya zo ya kafa shaida kamar kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne ba za su imani da kai ba. Muna fahimta kuma shi ne karatun da yake muni a jiya. Ubangijin Allah ya ba mu ji gari ko har wa ya ku taron jama'a karatun mu yana tafi a cikin suratul Baqara kan aya 119 za mu ba mana shaidar abin magana in so ya ja mana karatu kada ta fada mashur na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. يا مختار الجماعة karatunmu yana tafi har wa yau a cikin suratul Baqara aya 119 zati subhanahu wa ta'ala zai karantar da mu a cikin wannan aya da yake zamu karatunta irin ni'imomi da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta haka nan sai Allah ya ce inna arsalnaka bilhaq, lallai dai mu su Allah mun aiko ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqq, da gaskiya bashira, kana mai ba da albishiri na shiga aljanna, wa nadira, kana mai tsoratar da mutane daga barin shiga wuta. Bashira, ka ba mutane bishara wanda ya wa'alla biyayya, wanda ya yi maka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya ya samu shiga aljanna. Nadira, wanda ya saba wa Allah ya yi kinji ya ce ba zai yi maka biyayya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gargadar da shi cewa akwai wuta, idan bai hankali ba makomansa ya zama cikin wuta. Allah ce wa la tus'alu an ashabil jahim, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za a tambaye ka game da batun mutanen wutan jahannama ba. Wanda shi ne karatun da za mu yi karatunta a yau. Ubangijin mu Allah ya ba mu tariko. Ya ku taron jama'a, wanda shi ne suratul Baqara aya 119. Mun yi karatu tun shekaran jiya
أهل الكتاب يهودوا da nasara da musharkan maka gabaki daya sun zo sun dami annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo suna kalubalantar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa in shi ya cika ya zama ba annabi Allah ya zama manzo Allah akwai ire-iren ababai da yake suna nema annabi ya yi gabansu sa'annan su imani da shi muna fahimta ta haka nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da wanga aya da yake za mu yi karatunta a yau saboda ya kwantar da hankalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya damu da irin wanga batutuwa da yake ana yi masa kada ya bada rashin imanin wayanga bani Isra'ila da rashin imanin wayanga mushrikai ya dame shi ya zo yana cin ransa kada ya yi wannan Ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala zai karantar da mu a cikin wannan aya ya kuma taron jama'a siffofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sunu wannan aya mai girma da cewa inna arsalnaka inna malum al-lugha suna kiran wannan nun nunul azamati wal kibriya nunul azama wal kibriya wanga nun nunu ce wanda yake tana nuna isa da kuma girma na Allah subhanahu wa ta'ala kowa yaushe ya ku taron jama'a idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maganan batun aikace ce ne a cikin duniya Allah yana isti'malan wannan nun sai ya ce musu Allah ginin kan haka sai ka samu sarakuna wannan zamani kowane sarki in zai yanke doka sai ya ce mu sannan ya kira sunan shi muna fahimta wannan Qur'ani shi ne wanda yake ya ladabtar da bani Adam mutane gabaki daya saboda sarki idan zai zo ya kawo hukunci idan batun yaki ne misali sarki zai zuwa ya gawa mutane ba ce ya tara rundunai gabaki daya ya tara manya-manyan cabinet wanda yake suna da hikima suna da khibra game da batun yaki kowa ya kawo nashi shawara muna fahimta ga abin da muke gani idan aka yi zai a zanje sarki shugaban sojoji shi ma ya kawo nashi a kawo na battalion shi ma ya kawo nashi a kawo yan navy kowa ya kawo nashi in an gama abin da za a yi duka sai sarki sai ya zo ya tsaya ya ce mu wani mun ce kaza alhali ba shi kare ne ya zauna ya yanke wannan hukunci ba wanda an same shi na cikin lambun Qur'ani da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga da Allah zai batun sama sai ce wassama bainaha bi'ain kaga wannan sama da yake muna ganinta Allah wai musu Allah mun gina ta da karfi misali kamar za ka yi gini gini mun san naka ne kai kai amma waɗanda yake sun zauna su kai wannan gini su yi mutane goma kowa ya ga wannan shi experience a cikin wannan gida naka leburori daban-daban kowa ya ga wannan shi kima a cikin wannan gidan da yake an gina muna fahimta ko ta haka nan Allah subhanahu wa ta'ala idan zai yi magana wanda yake magana yana kushe da abin da ke neman hikima daban-daban sai ya buga kirje ce musu Allah inna arsalnaka bil haqq musu Allah mun aiko ka da gaskiya wanda shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a cikin Qur'ani da ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kana lamarin Qur'ani ba karamin abu bane saukar da Qur'ani ai ba wasa bane Qur'ani inda Qur'ani yake za a jibo Qur'ani a saukar da Qur'ani akan doron kasa yana neman hikima daban-daban kuma wannan hikima siffofi ne na Allah subhanahu wataala ta haka ne idan ka koma cikin lambun Qur'ani suratul hijr aya 12 da Allah subhanahu wataala zai batun Qur'ani sai yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nahnu na'am
الله سيدنا كعب عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون أرسل سورة الحجر آية كما شاكوا الله سيدنا كعب عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم جيوا للي موسو الله موقع سوكتا القرآن وإنا له لحافظون منا كرفا ولما كان غريكا يا كعب النبي محمد صلى الله عليه وسلم كرك ورحك لك يتاش كم بطل قرآن ذي مباكا إنا للي موسو الله له لحافظون مندو الكواني زاو كيها القرآن باح من نزيسا القرآن إروال من التفايد الله يعيكو يبا النبا التوراة الله يعيكو يبا النبي موسى يودا وسويسا كي أجيكي إنجيلا لألا يبا النبي إيسا يودا نصارى سويكار بياني أجيكي أما ونا القرآن دموس أنا موكا زكي موكا باكا النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي منا سوكا سني إنا له لحافظون موسى أنا مهم الكواني للي زامو كيها يبا القرآن ولا فهمتا تاكرا كوبا يوشي إذا ألا سيكا وان لما لي وان دي جي ينا فنشيلا فتون أي تشيشيني الله سبحانه وتعالى ألا ينا استعمالي دا ضمير يكا وان النون الأكي جيبتا نون العظمة والكبرياء سولا ألا ينون الإساء أما إذا قال لك وتشم بطن أكيدا بطن بوتا الله سبحانه وتعالى كما يلي كانت تدمو أتكين قرآن أتكين سورة طه آية تقول وشاهدو إذا الله سبحانه وتعالى زي بطن أكيدا زي بطن بوتا ألا بيتي موسو ألا قلنا سوى من بوتا إن كي هذا قاي الشركة بطن أكيدا ألا لقاو واتي وشيكي أبا بطن يوانا وسيئة موسو ألا تاكد إذا كلا لبو تكين سورة ضاها آية نقوي وشاهدو الله سبحانه وتعالى سيئة كيام النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيئة نعم إنني لتجزى كل نفس بما تسعى وبنجدهم الله سبحانه وتعالى في سورة طه آية نقوم الشاهدو لزي بطن التوحيد لزي بطن بوتا الله سيبت موسو الله سيبت إنني أنا الله أبي سني جيوا ني كيني ني الله ني الله لا يترك وانيكي أنا بس بوتا لا إله إلا أنا باب أبن بوتاما لقصد يا فاتيني أنا نيكي تاكنا أنر محمد فاعبدني كبوت تامي الله يجي كيمونا بوتاما إذا الله يجي كيمونا بوتا كبرتي وألو لنا لمدى الله يا تاكنا ورمة عقيدة ورمة بوتا الله يجي وموسو الله سيتي نيكوي نيتك إنني على الله نيني ألا يا كوي لا إله إلا أنا باب أبي بوتا والجسيا فاتيني كلي تاكلا النبي محمد كيد بوتا الدنيا كبكيا فاعبدني وبوتا تامني كلي وعقل الصلاة لذكري إن ذا سيد صلى كي صلى سبلا أن بوتوناني كقال سيد بيجي فاعبدنا با بيجي كبوتا تامنا با تاكلا ورم بطن بوتا دورن بطن عقيدة يا أبو تعرون جماعة وبنجد مع الله سبحانه وتعالى ينا كلي تكشي دبوتا ألا بي حدا كشي دولي ديني كفكا دا ألا يكي بطن القرآن سيدا كاما النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا جبس إنا نحن نزلنا الذكر موسو ألا نوبك سوكر دا القرآن سوكر سوكر وعلى القرآن ينا بكاتا هيكبا دبن دبن ينا بكاتا إيكو يلا بكاتا بوايا إلا بوايا نصفه في ديك سنك سنك وكي الله سبحانه وتعالى دوك يا أبو شاكين قرآني ده الله يسوى كريبا عند المحمد أما بطور بوتان
ne kawai da ake mabauta. Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan karatu da yake muna ciki ta suratul Baqara, Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arsalnaka bil haqq. Ya gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ka bar irin wannan batutuwa da ahlul kitabu suke yi ya dame ka, kana ka bar irin wannan batutuwa da mushrikan Makka suke yi ya dame ka, cewa har wa yau ba su yi imani da mazarci gaba kai Annabi Muhammad, kar ka bar wannan ya bata maka rai. Mu su Allah muna karfafa maka maganganu, muna tabbatar da magana cewa inna arsalnaka bil haqq, mu su Allah mu muka aiko ka da gaskiya. Sawamu sun yi imani da kai ko kuwa ba su yi imani da kai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna so ka gane cewa mun aiko ka da gaskiya. Ya ku taron jama'a, gaskiya shi ne abin da yake bai sake ba. In dai mutum kana tare da gaskiya, wallahi Allah sa bayan shekara miliyan 20 in an tambaye ka magana da yake kare ka ka fara kan gaskiya, ba mu Allah ka zama magana kan gaskiya. Gaskiya dai ne, gaskiya bai da nauyi daban-daban. Gaskiya dai ne, irin gaskiya da yake mu aiko ka da shi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamaninka, haka zalika harmu na da kasa wannan Qur'ani da ya zama gaskiya. Abin da yake gaskiya tabbace yake, abin da yake ƙarya ko kuwa tasuniya shi ne wanda abin da yake bai da tushi. Ta haka da musu Allah muna so mu gaya maka, ya ma'aikin Allah, gaskiya muka da gaskiya muka aiko ka, kuma ka zo da gaskiya. Ta haka nan kar ka yi shakka cewa wanda maganganu da yake suna fari ba, ya bar ya yi ma kamar a mazancin kan nan ba gaskiya ba ne, a mu aiko ka da ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kan gaskiya. Malaman tafsiri suka ce da Allah ke so ya ɗaukaka manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah bai ce inna Allaha arsalaka bil haqq ba, cewa Allah ya aiko ka da gaskiya, sai Allah sai ya gama dhamirin wanda yake cewa dhamirin tashrif, musu Allah arsalnaka, musu Allah mu muka aiko ka saboda kan gane gaba kai Annabi Muhammad kana da daraja, kai ba abin wasa ba ne, mun Allah musu Allah mu aiko ka bil haqqi da gaskiya. Malaman tafsiri suka ce idan ka bi wannan ba da ke tare da kalmar al-haq inna arsalnaka bil haqq, wanga babu a cikin lugar arabiya yana da ma'ana daban-daban, banda ba da kuka san shi na harfin jar, wanga ba ana ce masa imma babul musahaba aw babul mulabasa. Wanga shi ne karatun yan lugha. Babul musahaba bi ma'ana wanga Qur'ani da yake kazo da shi yana shi ne gaskiya. Babul musahaba wannan Qur'ani da yake kazo da shi, ya Muhammad kada ka yi shakka ciki wanga Qur'ani kazo da shi gaskiya ke ciki, kada ka yi tamba ba. Ta haka nan ana cewa wannan babul musahaba. Malaman duka suka ce bil haqq wannan babu ya ku taron jama'a, ana iya ce mata babul mulabasa. Babul mulabasa shi ne babu da ke nuna wa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kanshi gaskiya ne, manzancinsa gaskiya ne, bari wa Qur'ani Allah ya bashi manzancin gaskiya ne. Sannan idan ka zo wurin babul musahaba, abin da yake ka zo da shi nan gaskiya ne. Ta haka nan cewa ka kawo wata aya daban sa'an nan su yi imani da kai, wannan bai kai ba, muna fahimta ba ka zuwa da komai, kai ka zo da gaskiya, sannan Qur'ani da yake ka zo da shi gaskiya ne. Ya ku taron jama'a, gini kan wannan karatu da yake muna ciki, Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna mana falala da irin ni'ima da yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas ɗaya daga cikin kakkar sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce wa ma khalaqa Allahu wala dara'a afdala min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yin wani halitta, bai taɓa ƙara
ga wani halitta da ya kai darajar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam shugaban annabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi tare sai Allah ya karfa wannan magana wannan aya yana cewa annabi Muhammad inna gaskiya musu Allah arsalnaka mu aikoka bil haqq kan gaskiya abinda yake kawo shi na gaskiya yace da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta tun farko halitta har zuwa ƙarshen halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya rubi zukatan kowa bai samu zuciyar mutum wanda yake Allah ya so shi sosai a cikin halittu gabaki ɗaya kamar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad shine annabi Allah wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala saboda darajar annabi Muhammad ubangiji Allah ya rantsa da rayuwar annabi Muhammad kuma da cikin lambar Qur'ani surat al-hijr aya 72 a cikin halittu gabaki ɗaya ubangiji Allah bai yi wasa da annabi Muhammad ba saka da wanga mutuwa da yake ahlul kitab sun fada wanga mutuwa da yake mushrikan Makka sun fada annabi kar ka bar wannan idabika ban taba yin halitta kaman kai ba ban taba ka halitta kaman kai ba ta karan gini ka aka na rantsi da rayuwanka sai Allah ya ce mana bi la amruk innahum la fi sakratihim ya'mahu ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yace in za su ina yin rasuwa da komai amma a ce na rantsi da rayuwar mutum ban taba yi ba ta karan da amruka na rantsi da zartar rayuwarka kai Muhammad jama'a da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la amruka na rantsi da rayuwarka innahum la fi sakratihim ya'mahun wai ga mutanen ahlul kitab da wani da mushrikan Makka gabaki daya su sun kasance suna cikin dimuwa ka ga musu gaskiya kai sun kai suna cikin maye kuma cikin dimuwa abinda yake kazo da shin nan ban taba ga wani haluki ba sai kai Muhammad da aka nan maganganun da yake suna fadewa ban da Qur'ani a ko ko a kawo ba an dabe daban rabu da wannan maganganun kada ka bar wannan maganganun ya ba ta maka rai na rage da rayuwarka gaskiya ka zo da shi ya ku taron jama'a wannan aya ya lala ku da mu a cikin Qur'ani ya gwada mana irin daraja da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ku taron jama'a annabi Muhammad Allah bai wasa da shi ba kuma da cikin surar al-ahzab aya 50 saboda daraja da Allah ya ba annabi Muhammad Allah yana gaya mana kamar shi zati da kai yana ma annabi salati sai ne Allah ya gaya mana inna Allah wa malaikatuhu yusalluna ala an-nabi na'am ya annabi ba karamin mutum ba ne ya ku taro wani jama'a ga baki daya malamin wani malami ya magana ya ce wallahi ma kharaka ilahu wa la bara basharan yura ka muhammadin bainal wara wallahi ni malam ya ce na rantsi da Allah ma kharaka ilahu wa la bara ubangiji Allah bai taba halitta ba kai ubangiji Allah bai taba kaga wani halitta ba ma kharaka ilahu wa la bara basharan yura ya muhammadin bainal wara sallallahu alaihi wasallam jama'a ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji Allah bai taba yin halittu ba a cikin halittu da Allah ya gabaki daya a ce an samu basharan mutum mai jiki wanda yake yana tafiya kan doro kasa kamar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga mutum kun zo kun tsaya kuna isiri kuna fa'a da shi kuna cewa ya kawo wata taki ya je sama ya kawo ku Qur'ani wanga mutum kuna ce masa kamar ya bar kasan Makka ya zama kwarra shuki ya rinka tsira wanda mutum ba karamin mutum bane
kubarkani shi ya fito cikin gubararre ni Allah da kaina da malaiku da gabaci daya ina annabi salati sallallahu alaihi wasallam inna Allah wa malaikatahu Allah yana so ya karfa wannan magana sai ga maka inna lil tawki ba to masa da kima annabi Muhammad ba tare da mutum bane da kuka zo ku sai ku la yauda da mushrikai kula idi kula ba kula shakiyanci gaban shi Allah wa usalli ni Allah wa malaikatahu da malaiku Allah Allah shebi yusalluna ala nabi ubangiji ma Allah ya ce ya yi manzo sarai fa a ya ce yusallun present continuous Allah ba dai ga yayi manzo sarai ba a tunda na fara halitta har wanda za ta da kasa na tara malaiku ni zati da kaina ina yi manzo sarai har wa mutu kada na ce Allah yana kira an kullum yace ya ayyuhal ladina amanu ya kowai nan da yake kuma ku ce ku yi imani da Allah ku yi imani da manzancin annabi Muhammad Allah ya ce ni sallu alaihi kuma ku yi annabi salati da bai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma da yake ku yi imani da Allah ni Allah ina yi annabi salati wanga annabi da mushrikan baka suke kiskiri da shi wanga annabi da yahudawa wanga annabi da nasara suka zo suna mai shakiyanci ni Allah ina yi masa salati ina kara masa daraja ina kara ma annabi Muhammad daukaka malaikuna suna neman ma annabi Muhammad gafara kuma kaina kuma mutane ku yi ma annabi salati ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi ya kowai nan da ke kuce ku yi imani da Allah sallu alayhi ku yi ma annabi salati wa sallimu taslima ku nemi aminci Allah ya kara tabbata ga annabi Muhammad jama'a na gaya muku wannan karatu da yake za mu yi ya lalawo da mu ya gwada mana cewa annabi Muhammad ba tare da mutu ba ne mun yi karatu tun shekaran jiya wanda mushrikan Makka da wanda ahlul kitab suna zuwa suna ba suna shakiyanci gaban annabi Muhammad Allah ya yi fushi sai Allah ya gaya annabi Muhammad kar ka bari irin wannan fatuwa ya dame ka inna arsalnaka bilhaq musu Allah mu aikurka da gaskiya abinda yake kazo da shi nan gaskiya ne ta kan karka da wani abin da yake suna faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a kowanne irin annabi da Allah ya aiko shi ina so ku gane cewa in Allah zai magana da shi Allah yana kira sunan annabi nan ba fahimta Allah ya kira sunan annabi nan sai ya magana da shi amma iya kai zaura annabi Muhammad sai sigan magana sai ya saki kuma da cikin surata cikin Qur'ani ma da ya karanto min ayoyin Qur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake maganganu da annabawa idan ka koma cikin lambar Qur'ani a lokacin da Allah zai magana da annabi Adam ya Allah ya kira annabi Adam wa kunna ya Ibrahim yace ya Ibrahim ko ba da cikin mun
Allah ya kirki ya yaya ya zakariya ya zakariya haka Allah ya kira annabi zakariya in ka koma cikin wannan qur'ani har wa yau cikin surat maryam aya 12 da Allah zai kira annabi yaya sai da Allah ya kira masa ya yahya khudh al kitab bi quwwa da Allah ya kira annabi yaya duniya sai ba shi litafi sai kira sunan shi yace ya yahya khudh al kitab bi quwwa ya kai annabi yaya ka karbi litafi da musu Allah zai mubaraka da karfi haka wai da duka Allah yana kira sunan da jinsu ko ba da cikin wannan qur'ani annabi da wannan cikin surat as-sa'd aya 26 da Allah zai kira sai Allah ya kira sa ya daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard a cikin surat as-sa'd aya 26 lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai zance da annabi daud sai Allah sai kira sunan shi ya daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard ya kai annabi daud musu Allah mun mai da kai ka zama khalifa akan doron kasa Allah ya kira sunan shi daud kuma da cikin wannan qur'ani annabi musa a cikin surat taha da Allah zai kira shi har Allah ya kira sa ya musa inni ana rabbuk da Allah subhanahu wa ta'ala zai magana da annabi musa a cikin surat taha aya 11 Allah sai ya ce ma annabi musa kar kai shakka ya musa inni ana rabbuka ya musa ni ne ubangijinka duka Allah ya kira sunan da jinsu kuma da cikin wannan qur'ani ci Ali Imran aya 55 lokacin da Allah zai magana da annabi Isa ya Allah ya kira annabi Isa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayhi lokacin da Allah zai magana da annabi Isa ci Allah ya kira sa ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya bi ma'ana abinda nake so ku gane ko wani irin ba annabi duka da Allah ya aiko shi ko wani irin manzo da Allah ya aiko shi in Allah zai yi magana da shi Allah yana kira sunan shi direct ko ma da cikin wannan qur'ani da Allah zai kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin surat al-ahzab da Allah zai kira annabi Muhammad sai Allah ya kira sa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhiran ya ce ga abin da nake son kai amma da ya kawo ni kiko mai daraka kiko mai daraka ga sai shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah sai zance da annabi Muhammad a cikin surat al-ahzab aya 45 sai Allah ya kira annabi Muhammad ya ce ya ayyuhan nabi ya kai wanga annabi annabi daraja ya kai wannan annabi mai girma inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira musu Allah mun aiko ka ka zama kana sheda ka zama kana sheda abin da ke tafi akan doron kasa ka zama gidan duniya kana ba mutane bishara aljanna ka zama gidan duniya kana karkatar da mutane game da batuta wanda shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira da cikin surat al-ahzab da ya ayyuhan nabi ya kai wanga annabi mai darajar gaske a cikin surat al-ma'ida aya 67 zati subhanahu wa ta'ala da zai kira annabi Muhammad kuma hazabu ya ce ya ayyuhan nabi cikin ma'ida sai Allah ya kira annabi Muhammad ya ayyuhar rasul ballig ballig ma unzila ilayka min rabbi a cikin surat al-ma'ida aya 67 ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala da zai kira annabi Muhammad al-ahzab Allah ce ya ayyuhan nabi a cikin surat al-ma'ida sai Allah ya kira annabi Muhammad ya ce ya ayyuhar rasul ya kai manzo na ya kai manzo Allah ya kai manzo na majidali na masoyi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balle ga wanda ya yi annabi Muhammad kada kai shaka kowa abin da ni Allah na sarkar zuwa gare ka nan annabi Muhammad ka isar da wannan manzanci wanda shi ne dawo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan qur'ani ya ku taron jama'a ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah zai yi magana da matan annabi Muhammad idan Allah zai magana da matan annabi Muhammad Allah bai ce ya nisa Muhammad a bai ce ya kuma ta
محمد يا الله يترك يا جماعه مال نعم اصل الاحزاب آية 40 بيان اذا الله زي كده ما تحن محمد سيتي يا نساء النبي لستن كاحد من النساء ان اتقيتن هذا الله اللي جرى ما تحن محمد يا ابو ما تحن محمد ان اصبح قال كل سوى ما الدنيا بدك كده ndarajan ku da sauran matan duniya ga baki daya ba dai ku ke ba ko fi karfin su amma sauran matan annabawa ga baki daya ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala idan zai kira su yana kira su ne ya ce matan wani a cikin surat tahrim aya 10 Allah subhanahu wa ta'ala da zai kira matan annabi Lut da matan annabi Nuh bin Hud sai Allah ya kira sunan su sai mai Allah ya gaya mana daraballahu mathalan للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كان الله زي كده رسول ما تاع النبي لوط سيدي الله يا ابو مثال ما تاع النبي لوط ده ما تاع النبي نوح هو يا ولد الله يا كده رسول ما انا ما انا بقى اما النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده محمد صلى الله عليه وسلم الله يا نساء النبي حق الذي كان يا كو ما تاع النبي محمد الله ده كده رسول محمد annabi muhammad ba ga sabin ya isa annabi ya kuma ta annabi muhammad lastunka ahadin min an-nisa in taqaytu inda kuntu turu ala to gogale kaman mukamin ku da sauran matan duniya ba dai ba kai ma ya kai idan Allah zai magana da annabi muhammad zai kawo wani hukunci Allah bai kai sunan haka kuma da cikin labon qur'ani cikin suratul talaq ko suratul tahrim farko aya da Allah zai kira annabi muhammad sai Allah ya kira shi ya ayyuhan nabiyyu limatuharrim ma ahalla Allah lak ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala annabi muhammad ya yi wushi wata rana ma dai sun da gashi sun bar haka ne annabi muhammad ya tashi har annabi ya bar magana ya ce kai daga yau ka zaka da Allah zai magana zai ba shi wani duk da cewa annabi za a ba shi wani za ka magana na alaƙar da shi amma Allah shi bai ce Muhammadu ba sai ce mai ya ayyu annabi ya kai wa ga annabi la wata haram ma halala wa lak abin da zama halali ya za ka wuce kici za ka ci ba eh an zama ba ko fata ka ne zama ya ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya yi wuce amma duk da aka da Allah zai ji sa sai Allah ya kawo shi da ladabi ya ayyu annabi lima tuharrimu ma halala wa da ya wanga annabi da masu ina kamar da mutum kana da wani yaro wani da su kana son shi kana wasa da shi ya Allah ba mare amma wannan sai ka gashi kana shafan kan shi ai hakuri gari ga kai baba ka hakuri jama'a ibn annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga shine daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya kai Allah da gashi bai kira sunan annabi haka nan kawai ta haka na cikin suratul nur aya 63 ubangiji mu Allah sai ya ladabtar da mu da sahabban annabi muhammad daga yau da duk suna zuwa suna kira junan da jinsu suna kira annabi muhammad Allah ta daga yau ya kai daga yau ba su hanyar zo wurin annabi muhammad ya ce muhammadu sai Allah ya ga mana la tajalu du'a ar-rasul bainakum kin du'a ba wani aya da sauka aka ce aka wai kira sunan annabi da sunan shi gaza kowa ya kira sunan annabi shi kowa ya kira sunan annabi shi Allah bai kafa shi amma da ya kira annabi muhammad sai Allah sai ya ba sahabbai wani la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd daga yau ba su wani ya kira sunan annabi muhammad kamar yadda kuke kira junan nabi ka zo ki kira ni Isma'ila na amsa Yaqub na amsa amma daga yau ne Allah na kasance wannan Allah ba wanda ai ya kira sunan nabi su a kira su ko ho amma annabi Muhammad wanda yake shugaba a cikin gaba ki daya daga yau ya kai kar wani ya zo wani fage annabi Muhammad yana kira sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko musulmai
ko mu'minai ko masu tauraron da kar ku haka nan balle ku Yahudawa da mushrikan Makka Allah ya kawo one last one daga yau kar wani zo gaba da Muhammad ya zo da rashin kunya har ga kana kira sunan Muhammad Allah ya ci da kasir wannan ya ku sanar jama'a wannan shine daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na ba mu labarin annabi ba karin mutum bane Allah na gaya mana inna arsalnaka bil haqq kuma cikin karatu ya kai annabi Muhammad kar ka bar irin rayi da ahlul kitab suke maka ya bar hankalin ka ya tashi mu su Allah wallahi mun rasu da zatimu mu aiko ka ne bil haqq da gaskiya annabi ka zo da gaskiya kai je Allah wa gaya mana je annabi Muhammad wai wa ba arsalnaka suratul anbiya aya 107 sai Allah na gaya mana daraja annabi Muhammad sai ya ce mana wa ma arsalnaka illa wanda kuma ya ba kirin bibi
wanda ya maka taurin kai, wanda ya kasaran daji ganin dama da mazancinka, ni Allah za a kona shi. In kuma za a kona shi, ban tambayar da me ya sa ka kona shi, ya suwa ga maka ne, ni Allah za a kona shi. Shin Allah ke kira mana wala tus'al an ashabil jahim, ba tambayar ka in dai mutum bai bi ka ba har ya shiga wuta, ni Allah za a kona shi, a tabbata ka ne. Kuma da cikin lambar Qur'ani cikin suratul Kahf aya da 6, annabi Muhammad ya zo da damuwa. Annabi Muhammad Allah ya rahmata lil alamin, zuciya annabi Muhammad ya cika da tausayi. Annabi yana ganin abin da babu gani. Annabi yana Allah, Allah ya ce mutane su yi imani, su mutu su yi musulunci, su shiga aljanna, suna ma annabi taurin kai. Annabi sai yana damuwa, sai Allah ya gaya mai cikin suratul Kahf aya da 6, sai Allah ya ce mai فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. شنو هذا اللي قام عن النبي محمد؟ يا محمد صلى الله عليه وسلم، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ. النبي محمد كبر كلا حركتك كنت كلا تسنت هو قال مش قصدي هذا وشي هكذا هم وانت يبني فيه بلو انا بلنا دامه تقول لك بس في ايمان لما زلت يقرا انا تكمل لك انا بلنا دامه كلا واس باجي بكرنك فلعلك باخي نفسك كمان كلا دامه كان يقول على اثارهم اكن قربوا سيدي سوري ابي نتوري كي نتجري بك كلا كلا مش كسيا بس في ايمان لك كلا دامه الله تجري ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا كلا يبين شيء سبب بس في ايمان القران يا محمد يا رسول الله كرت بر والله دامك ناقل انت كيا مسكسيا كما نجي سورة الشعراء آية لا أخذوا على آية لا هدو ولكم ذاتي سبحانه وتعالى ينا مقالة النبي محمد حلو يو كري يتعمو النبي كيا مسكسيا وان دي كلا ما يبدي وان دي كلا ما قوه إيا وان دي كلا كونش سمع الله يا محمد محمد لعلك باخع نفسك علا يكونوا ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. أنت أنت سد عنك لي النبي محمد. يا ما يجي إن سد عنك لي كيوان داني الله إن قدام والله نا يقول قوة المسلمين. أي والله. بابو شركي بابو شركي ما كبا. بايو جابا ba nasara ba duba ni Allah ne malaiku malaiku ko ba wanda sai wasu kuma sun yi mutane yawa amma duk da yawa su ga la ya'suna Allah ma amaru in dai Allah na ga dama a cikin mutane na yabo kowa ya sallah amma ba sun tilla sabo ba force wani na ba ku zai wanda ga mai bi ta kan sai Allah na ga annabi Muhammad la'allaka ba'ithu nafsaka fi surati ash-shayan surat ash-shu'ara yace annabi Muhammad ina gani har yau kamar kana damuwa kana cikin istar kamar kana gani ba su imani da kai ko Allah ya kunu mu'min cewa ba su imani da mazajinka kana gani ka zo musu da asalin qur'ani ba su imani da kai kana damuwa Allah ce min in nasha in dai mun ga dama in dai musu Allah musu nunzil alaihim min as-sama'i aya آية ذكروا إذا مكروا فظلت أعناقهم لا خاضعين بقر علم أبو قداك وإذا مكروا كوها المسلمين تأكد أن تفاجأ إنك أتكار أن دامس قرآن أنا ما تفاجأ كي وأبو صنفوص وين كي تكبر وإن إلى أمريكا وإن إلى مهلا سامن داش أعطي سورة الفاتحة آية لتقص وإن إلى مهلا سبحانه وتعالى هل هو إلى جامع النبي محمد لأن الله يلا كي زوجي عند النبي يسكت الرحمة زوجي عند النبي يلا دموع هل هو يقول أنا سبأ سكني أسكت ذيك يا زوجي سهل من الدموع سهل إلى كي أمر يجري أفمن زين له سوء عمله فرعاه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تزعب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون أسين سورة فاضل آية نتبس كشاء
da ba su yi imani da kai ba kar ka bar wani ya dame ka fala ta la fa nasu ga alai hasarat kar ka bar ko jin cin da kashe ka kar ka bar da kai shi rashin imani su dame ka Allah ce ni inna Allah hakim bima yasnaun wa man yajma Allah masanin da abin da suke san antawa do abin da suke san antawa abin da suke yi Allah ya sani annabi Muhammad kar ka bar ya dame ka na kai ma alai inna albalad ba abin da ke wurinka sai dai kai musu baka gaya musu cewa ni Allah na aiko ka wanda yake dama fa masha falyumi wanda yake dama yayi imani wa masha falyakfur wanda yake dama ya ce dai sallah ba wani kiyama yau ta kona shi na kwabu ha kuma shine ba zan ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace an zamu kawo saboda karancin lokaci dalawo da cikin sura tauba da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kowa mun larawa irin ni'ima da ya musu kuma shirkan magana Isra'ila suna ma annabi tambaba bani Isra'ila ya wulawa da nasara suna ma annabi ba suna ma annabi hisili ku kuma larawa ba haka kuma shine Allah ya tsaya mana yace da kan jaha na laqad ja رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا kun ga hannun da ka jiya ku ka ji mana da ka jawo ba wani duk wa annu ma duwa bane ana magana da larabawa ne mun ka bai da shi addu'a da Allah karbi Allah ya ga wa larabawa laqad ja'akum rasul min anfusikum ku larabawa ku shirkan baka hakika ne annabi manzo Allah ya zo min anfusikum daga cikin ku larabawa kun san shi kun san tarihi ba wa ko bane cikin ku ya fito kun san nasabin shi kun san gida da yake ya fito mai hana hukun imanin shi lakar ja a kuma rasulun mai nafisa kun ga annabi na aiko shi daga cikin ku na daraja ku annabawa manzanni mafi yawa daga cikin bani Isra'ila suke fitowa ban taɓa kawo wani annabi ya zo ba na rike ba saboda girmamawa gare ku sai na bar annabi ya fito daga cikin ku azizun alaihi ma wahalhalun da yake kula ciki ta haka zo kuma Allah da yake kula ciki yana tamurra da Muhammad annabi ya kawo ku gaskiya kula shafa Allah kula taurin kai azizun alaihi ma'adittum irin wanda wahalhalun da yake kula ciki da yake ya san gaba in ba kuma sa biyayya ba ku shiga wuta yana ba annabi laushi yana tamurra da Muhammad harisuna alaikum yana mai kwalliyar alkhairi ne gare ku yana son ku shigo cikin musulunci saboda ku mutu ku shiga aljanna domin ku mu zabe shi ne harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mai jin kai ne mai tausayi ne da mu'minai in ban da kula kuwa imamu na kurtubi gaggan malamin tafsiri ya ce ubangiji mu allah subhanahu wa ta'ala bai taba zabar wani sifashi biyu ya ba wani mahaluki duk da Allah ya tun lokacin da Allah ya halitta kamar annabi Muhammad ba kuma min da Allah ya ce bil mu'minina raufur rahim ya da sifansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana cikin Qur'ani inna Allaha bin nasi la raufur rahim sifofi masu girma da Allah kawai ke kirari da kansa da shi ya da duk wannan sifa saboda girmamawa da annabi Muhammad ya ba annabi Muhammad tunda Allah ya halitta ji ma mana kurtubi Allah bai taba zuwa wannan sifofin masu girma ya ba wannan hakiki ba amma ya rike ba annabi Muhammad yace bil mu'minina raufur rahim annabi Muhammad bai tausayi ne mai jin kai ne ga mu'minai sai Allah ya ga annabi Muhammad masoyina
kar ka damu fa inta wallo annabi muhammad kai gaya musu gaskiya karanta musu qur'ani yi musu bayani da hadisanka in ka gaya musu fa inta wallo idan suka bani kenan idan suka bijire idan suka yi tawaye ka ce musu fa qul hasbi allah fa dawo su rutu bai kamar ba ran da ka damuwa kamar ba da ran da kamar da muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba so ni kana damuwa jama'a ka da muhammad sallallahu alaihi wa sallam damuwa da muhammad yana da Allah kar ka bari da meka abin da suke faɗa na kar ka bari da meka ga ya musu gaskiya fahimta wallahu idan suka ba da kira idan suka ba da baya suka ce ba za su yi imani da kai ba fa kullu hasbi allah ka ce allah ya ishe ni allah ka ishe ni la ilaha illa huwa babu abin bauta da gaskiya ba shi allah alaihi tawakkaltu kan allah ne nake dogara sai ta ni هو رب العرش العظيم وبنجي ما الله شيء وبنجي من العرش والذي من جرمه يا قلت عرون جماعة وبنجي من درجة من نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا ولدوا سورة دوسنا ما يشكش لعل الكتاب النصارى سورة دوسنا ما يشكش نكما مشكا مكا سورة دوسنا ما يشكش الله لا يمشي الله لا مكانا الله لا مكانا لا مشكش الله لا مكانا على الكتاب wanda mutum da kuma raina shi ba karbe mutum bane kuma raina shi Allah na daraja shi kuma saboda shi Allah na ji tausayin duniya gida ta insha Allah na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wala tusala ashabul jahim annabi Muhammad ba za ta bi ka ga mutane wutan jahannama ba ya ku taron jama'a wannan karshen aya akwai kira'a biyu kira'a na farko ولا تسأل عن أصحاب الجحيم وذكر القرآن اللي بالقرآن شيكو تعالى ولا تسأل أقول لهم ما كان لهم معلوم أن لغة سنة تماما لا لا النهي بمعنى الله ينهي مع النبي محمد ولا تسأل عن أصحاب الجحيم النبي محمد أبي نبي سكرت قال لا النافية وانغلا نتاكوه تشوى كياما إذا متى نموتى سوك شكاش نموتى كي أن محمد الله يتمنى نكومي تاكنا وانغلا نكتين قرآنكو ندوم اللام ولا تسألو أنا تشوى وانغلا لا النافية بمعنى لا تاكوه لي وانما تنغلو تشوى أي ما أنزل تمنى مانا فهمت أكو وانغل كراحي إذا جاي كراحة وانغل كتين قرآنكو نا وانغل كتير جلشي ولا تسألو عن أصحاب الجحيم كراء عليات ولا زمن أن محمد صلى الله عليه وسلم سلم كراء عليكم ولا تسأل عن أصحاب الجحيم كراء بيه ولا تسألوا عن أصحاب الجحيم لكم ولا تسأل أقول سكون كلا سنة أقول فتحة كنتا نفرقوا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا تسألوا سنة أقول كراء عليكم ولا تسأل malum loga suka ce na biyun ga ana ce masala annahiya bulanna la annahiya walla annahiya tajse bimana wala tasal an ashabil jahim babban magana kenan ga ya annabi muhammad kabarsu karaba da su wala tasal duwa karka tambaya irin girman azaban da zai musu zan su mutu wala tasal an ashabil jahim bisukuni lam bimana wa'd wa tawhid وبنجم الله يلا باسو كشيدك كان كيران سو باسو جي إذن كياما تاكي ني الله نأكولا سو إذن عذابا نزيه سو لا تسعى النبي با عمين واسا شيء إلو كياما ما نشيك نام ولا تسعى بسكون الله بما أن إذن إذن عذابا نزيه الله نهي تاني دي زن كونا وين نوش القوة كتشي لزن كونا وين نيودا وين سو كيما كباع النبي سي إلو كياما ولا تسأل عن أصحاب الجحيم إيروا أن عذاب أبا وأن ليس جرمزا فاتي الله تعالى أن من روح الله سبحانه وتعالى وبنجم الله جد وسيمه وبنجم الله يكار أسك يزوح تمه تأسك نيمان هذا رب الله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تكبير ثم تكبير Thank you.
zuwa kenan za ka ce mushrikai mushrikai su ne masu bautan turu da annabi ya zo larabawa su da addini turu su ke wata su ake ce musu mushrikai kun gane ko za ka ce mushrikai musan ahlul kitab musan yahudawa musan nasara yahudawa su ne mutane annabi musa nasara su ne mutane annabi isa mushrikai su suna bautan gunki ne kun gane ko mutum mushriki za mu ne annabi muhammad ya yayi gunki ya saci ajiyoyin shi kun gane ko yana bautan shi ya ta wani wuri sai ya cire wannan gunki ya ce gunki zai ka za ba ni sa'a ta kan wata rana sai na umar in ya zauna sai na dariya ya ce ya tuna wata rana lokacin da aske musulunci da shiga cikin zuciyar shi ba ya yi tuwa abu kamar a cewa ai wasu a cewa ko ya yi turu da shi da ya yi turu da shi yana bautan shi yana tafiya da ya ta wani wuri shi ne wani jin shi sai ya cire turu ke turu kai da Allah na kuma gani wani cikin shi ce da kuma wuri shi ke ci ana nan karshe sai cikin turu ne ka ya ce Allah ya gama kanya ta ga ko ba ka ta su yana ji suna yi suna bautawa mutum ya kawo abin shi shine Allah shi ta ga nan da annabi ya zuwa ga da shakki ne sabo Allah ne ta ga Allah ya zo shi ta Allah sama ta shi ta karo karbi shan ta hota bayan na biyu jama'a a taimaka fi sabilillah ya taimaka ga aikin Allah a taimaka wa masallacin fi sabilillah kowa ya sa hannu a jiyo saman ji yau karatu mawzo kan tafiki annabi muhammad kowane rana ma da karatu da ibn kawo yau ni daraja annabi muhammad kowa ya daraja annabi muhammad ta haka nan wanda ya san yana son annabi muhammad ya taimaka fi sabilillah jama'a fi sabilillah ya taimaka fi sabilillah na'am mun karbi ina ko tambaya mun karbi sabilillah na'am ina ba ka rufi sabi da fi sabi da jama'a gabara ai shekare da ta sama ba ko ne a ba ki karba ko ba shi nan ya tanye shi don yayi jama'a da ne shi sabi da dai lokaci ya kusa yau mun sha ruwa ilan 8-11 shi sa mu da shan ruwa a wambiyar nisa yanzu lokaci na sake wa shi ta kana wanda zai ci zahuru duka ya ga wani yana cin zahuru by 425 ka gama kun gane ko ka ga zahuru zuwa 425 insha Allah lokaci na sake wa ta kana kana cin zahuru zuwa 425 ya ga wani ka gama cin zahuru Allah su manda shi kuma tambaya mu mamaye mana addu'a kuma ba kuma kuma dai mun tabbata da tabbe Allahu akbar jama'a fi sabilillah kamar da kuka sani kafin ku soma azumi mai zance cewa iftar muna kokartawa mu yi shi wannan masallaci yadda za a yi mu samu rana mu ga baki daya aka ce koko da kosai da muke yi ya tashi 170 ne 170 ne jama'a wannan kuɗi da sun zo ba karewa jama'a kai ka kake da niyya kana so ka iftar kaba ku koko da kosai mu sha ta kawo $170 a day an bi mana wannan abu kai ma za ka samu rana insha Allah ya sa jama'a aiki alkhairi ne sai wata azumi in kana so a sha koko kullum nan masallaci za ka iya ka zo da wannan kuɗi na so ka yi mana koko da kosai mu sha koko ka ka samu rana kowane mutum ya ɗauki koko ya sha kai ma kan lada shi jama'a ni waga in ba ka so wannan bai kake so kuma Allah ya sa mu dace Allah kuma ya karrama mu tun yau kwana hudu ke ga farkon rana farko Sheikh mu Sheikh Abdulrahman Yaki ya zo nan ya ga ba mu gaskiya babban malami ne washe gari Sheikh mu Sheikh Masrur ya zo nan ya zo ba mu gaskiya babban malamin mu kuma guda washe gari kuma Sheikh mu Awal Muhammad Awal shi kuma ya zo ya ba mu gaskiya babban malamin kenan to Allah ko dai sake mana wani bangare kuma ta rayuwa insha Allah ya kawo na Sheikh Abu Nahata babban politician ne ubangiji mu Allah ya sa mu dace duka yana cikin musulunci ba jama'a ya Annabi Muhammad wai in kai da zaka zabi mutum ya zama shugaba mutane uku ya Annabi Muhammad wai Allah bai magana da suran tashin kiyama cikin su akwai daya ne ke wanda zaka zabi mutum zaka zabe shi ne domin ka zabe shi yayi makai kade alkhairi akwai interest da kai da shi tsakaninku
sai ba ka wani abu shi sa ka zabe shi su ruya zama shugaba idan Allah idan da kuma sai Allah ko bai magana da kai ko bai kallon ka kuma ya ba ka da ban ta shirkiya sai za ka zabe shugaba ya zama shugaba ya zama shugaba wanda yake adili wanda zai taimaki addinin musulunci wanda zai kawo mana hadin kai wanda zai dai so ya ji magana kowa ta aka bi mana da tun siyasa ba da kashi musulunci ne bar shi ba sai dai dan wannan na tare da mu mun bari shi mai taba mun da ga to ga jama'a da miji da ko mun da lokaci insha Allah Allah sai ya dace to kama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi to abin da zan kara kadan shine community mu na da girma in kana nan kar ka manta kama kana da kan uwa kuma can en can kuma kan su manta kama suna da yan uwa nan abin da ke faruwa cikin community mu cikin lokacin ka yana da wasu kwarai kar ka ce don nan kake sallah ko nan ne kafi zama shi sa ba ruwanka da abin da ke faruwa wa wuri ya kamata a koyi ruwanka kwatanci shi ne so da yawa masallacin yan ƙasa nake sallah amma yan uwana da ke nan suna da yawa ba ka cewa ba ruwanka da ni haka ni ma ban cewa ba ruwana da kai abin da ya sa nake wanka magana saboda abin da ke faruwa masallacinmu ana fada sosai ana duka hanci ana bari ana buge-buge in kana nan karka tama ba ruwanka ko karka yi kaman ba ruwanka ya kamata ka yi kaman akwai ruwanka saboda in ya faru so da yawa muke shirya kanku to mugun da ke ciki shi ne kan ya faru mun bukasa shirya kanku ya shiga hannun wasu ya shiga hannun hukuma ko ya shiga hannun masu gari lokacin ya fita hannunmu lokacin nan mutuka akwai ruwanmu don an rika kwanduwa ka ce a kawo kuɗi za a ji aka lawyer kana ciki ko kakila mai shin nan kai da shi akwai jini tsakaninku amma ba nan kake gane shi ba shi yasa in kana jin waye-waye yana faruwa ne don masallacin ya zama kaman boxing ring a tsaya a kan mimbari a yi kunduma kunduma shi ne manya-manyan zaki mimbari kuma ni ke gaya ku shi sa ni na ji mimbari inda dai annabi kuka sa annabi ya tsaya ya yi hutuban ban kwana alyawma kamaratu lakum dinakum kun yana ke tsayawa ana kunduma ka zanka ana zagi iyayen juna inda liman ke tsayawa tabbitirin safon gaban nan shi ne boxing ring jama'a ni nawa ne yana da ban dariya amma yana da ban tsoro ban tsoro ne ke ciki kar mu yi kaman ba ruwanmu manyanmu su ne malumanmu wurin kutuba ko wurin gargaɗi ko ku ta matsawa ta wuri saboda ku tsoronta mana da so mu bar abin da muke saboda ba yanzu da yake faruwa mu da kanmu muna shirya kanmu ba kai yanzu ya fita hannunmu mu kasa shirya kanmu inda yake da ban tsoro kenan shi yasa in kana nan kana jin wai an yi fada an yi ne akwai ruwanka in kana da magani da kowa kuma na da maganin shi jama'a kowa na da maganin shi shi yasa yadda ka san za ka yi ka magance shi ya kamata ka magance shi magance shi shi ne kwakula ka san yadda za a yi a bari don ya ka san kafa mu shekara 28 ke ga ba ku taba gani irin abin da muke gani ba 28 years shi yasa in yana faruwa yanzu to kana da magani shi in ya kai lokacin ka magance shi ka magance shi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a takbir a takbir dama mun gaya muku maganan siyasa daban maganan kuma maganan kowa da wakuwa da wakunga ina zai suka kata kan jesu to wali hada
ذهب الدوم وابتدت العروق وثبتت الأجر إن شاء الله. الله كرمك.